To jama'a assalamu alaikum. To yau na zo da ni da babban ɗan jarida zan muku bayani da dalilin da ya sa na shiga wannan harka ta shirin fim. To abun da ya sa na fara harkan fim wato ni na kasance tun ina yaro ina sha'awan abun ne. Tun ina ƙaramin yaro da za mu ɗauki waya mu je mu yi har mutane ma dariyar mu suke yi har abun Allah ya fara ɗaukaka mu, Allah ya fara shiga lamuran mu. Muna fuco da manya-manyan jarumai da haka har Allah ya kawo ni wannan matakin. Ni abun da zan ce wa masoyana ina gaisuwa 100% kuma sannan kamar yadda suke bamu goyon ba suke son bidiyoyinmu daga mun yi posting suke son bidiyoyinmu ba abun da zan ce musu sai ko Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya bar mu tare, Allah ya raba mu da sharrin maki. Ni dai shawarin da zan bada wa masu yi yanzu kenan wanda ba su yi fomin ba ƙanana. To yanzu ni abun da zan iya ce musu gaskiya ɗaya ce shine su ƙara kokari su sa ƙwazo.